Hello my people, my name is Al-Amin, wanda aka fi sani da kafin mata kyau. Ina tare da... My name is Khadijat Ali, wanda kuka fi sani da Yakai. Kamar dai yadda kuka sani da yau ranar Juma'a ce ta kasance wata ranar farin ciki na a yanzu haka ina Abuja. Na je na ziyarta wata fans ɗina wacce aka fi sani da Ummi Nikadi. Gani gata saboda tare da tana kira na waya fa ba tun yau ba before ina ga hankali gaskiya kullum sai na kira shi saboda in kira shi kullum yaushe zai zo yau da Allah ya kawo shi. Wallahi na yi farin ciki sosai. Ni ma ina matuƙar farin ciki. Alamu a fuskokin mu za ku gane haka. Wallahi na so ta yi tarbiyya sosai. Na so in ɗau bidiyon kayan kwalam da makulashe da ta kawo min. Ba dole bane sai ka ɗauki ina. Shi ne da ce yawa duk ce wai ba sai na ɗauka ba. Ba dai wannan abin da na maka yayi Hajiya Ummi Khadija kike ji yau kin haɗu da Alamin kafin mata kyau. Gaskiya ban san irin farin cikin da zan faɗa muku ba. Ina matuƙar farin ciki saboda farin cikin da nake akan Inspiratis saboda ina jin daɗi sosai saboda gaskiya mutum ne shi mai kirki mai kula da abin wanda yake son shi saboda gaskiya inda nuna ina ƙaunar shi shi ma ya nuna kuma na san haka yake ma kowa kuma gaskiya ya iya videos kuma ina liking ɗin video ɗin sosai saboda yana burge ni sosai kuma shi sa wannan ne yasa nake cikin farin ciki sosai.